halayen sahabbai abin koyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu albarka. Muna roƙonka da ka yada wannan bidiyo, sannan kuma in farkon shigowanka kenan muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka taba mana alaman ƙararrawa domin nan gaba daga zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Kuma ka daure ka kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe, saboda nan muna da tambaya guda ɗaya daga ƙarshen wannan bidiyo wanda muna so ka ansa mana shi a ɓangaren comment. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mafi alkhairi daga cikinku shine wanda yake da mafi kyawun halaye. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To dan uwa, mun gani manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai ce wanda ya fi kuɗi ba, ko wanda ya fi girma, ko kuma wanda ya fi mulki, ko kuma wanda ya fi karatu ko ilimi. Abdullahi bin Dinar ya ce wata rana mun fito da Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, za mu umara. Sai muka haɗu da wani makiwaci, wato suka haɗu da wani mai kiwo. Sai Abdullahi dan Umar ya kasance mutum ne mai kyawawan halaye, kuma sayyidina Abdullahi dan Umar ya kasance yana son mutane masu kyawun halaye, ya kasance yana son mutane masu gaskiya, sannan ya kasance yana son mutane masu riƙon amana. Sai Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, sai ya samu wannan bawan Allah ya ce, ya kai bawan Allah, ka ba mu ɗaya mana daga cikin waɗannan dabbobi naka, in ka je ka sai ka ce wa mai gidanka kirkece ne ya cinye shi. Sai wannan bawan Allah ya daga kai ya dube shi ya ce, haba Abdullahi dan Umar, haka ne, zan iya baka, kuma zan iya yi wa mai gidana kowane kalan ƙarya. To in na aikata hakan, shi kuma Allah fa in ce masa me? Dama sayyidina Abdullahi dan Umar ya gwada wannan bawan Allah ne don ya ga me zai ce masa. To wannan abin sai ya ƙayatar da shi. Sai sayyidina Abdullahi dan Umar ya je ya samu mai gidan wannan bawan, ya saye bawan, kuma ya saye waɗannan dabbobi gaba ɗaya, ya yanta wannan bawan, kuma ya bashi waɗannan dabbobin gaba ɗaya. Yan uwa mu lazimci kyawun hali, sannan ina roƙon yan uwa da a yaɗa mana waɗannan bidiyon, saboda wanda bai ji ba ya ji, wanda kuma bai gani ba ya gani. Dan uwa, in kuma yau ne farkon shigowanka wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin nan gaba daga zarar mun ɗaura wani sabon bidiyo za a sanar da kai. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Uwa masu albarka, tambayar tamu ita ce, akwai sahabi da sunan shi zuwa cikin alkur'ani mai girma? To muna buƙatan ka sa mana sunan wannan sahabin a ɓangaren comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.